wallahi rantsuwa uku ne akan wannan. Na cika burina akan wannan nafilar, na cika muradina akan wannan nafilar, na samu abin da nake so akan wannan nafilar, kuma zan daɗa maimaitawa in ka yi ta akan kowanne irin muradi, akan kowace irin bukata, akan kowanne irin buri, dan uwa kai ma za ka tuna wannan magana da na faɗa, domin sai muradinka ya cika. Nafila ce mai sauƙi amma kuma tana da tsananin biyan bukata, domin ka faɗa wa Allah abubuwan da ike bukatar bawa ya roƙe shi da su. Ina da ƙarin gwiwa, ina da confidence a kanka, in kai wannan za ka samu abin da kake so. Za ka tashi cikin dare kai alaula. Nafila raka'a 2 ake yi, fatiha 1 qul huwallahu 11, fatiha 1 qul huwallahu 11. Sujjadar ka ta ƙarshe daga ita in ka ɗago tashi za ka yi, idarwa za ka yi, ita ake yi bayan ka yi tasbihi. Za ka yi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 41. Idan ka idar sai ka ɗago, sai ka idar da sallarka. Kana idarwa ba a so ka ce komai, sai ka ɗaga hannunka, sai ka faɗi sunan wannan ubangijin guda uku, ya rabbana ya rabbana ya rabbana guda uku, sai ka faɗa ma Allah buƙatar ka a wannan matakin. Ka gama, kai istighfari 100, salatin annabi 100, hailala 100. Wallahi ka ɗora duk wata bukata da kake da ita, ka ɗora ta akan wannan nafila. In dai bukata ce duk girmanta, dan uwa ɗora ta akan wannan bukatar. Ba a awa ɗaya ake kammala wannan aikin gaba ɗaya. Za kuma ka cika muradinka a cikin wannan tagin. Na ba ku ne alfarman manzon Allah, alfarman ahlul baiti. Kai salatin annabi, ka ƙara min ƙwarin gwiwa, kai sharing ɗin bidiyon, ita fi ɗan uwa su amfana, ni kuma kai following ɗina saboda in ji daɗi.